Yanzu aka samu wani labari mai ban al'ajabi, labarin wasu ma'aurata wannan da kuke gani sunan shi Malam Mukhtar tare da matan shi Malama Aisha. Ya kasance direba ne tsawon shekaru, amma daga baya karayan arziki ya same shi, ya rasa motan da yake tukawa. Dalilin haka ne ma ya kasance yana zaune a gida babu wani aikin da yake yi. Matan shi kuma ta kasance tana sana'an siyar da awara ne. Wani rana sai ta bashi shawara cewa me dai hana kasancewan ya rasa aikin da yake yi ya zo ya dinga taya ta suna siyar da awara, ya kasance su rufa ma kansu asiri ba tare da wani ya ji kansu ba. Nan da nan ko shi kuma Malam Mukhtar ya amshi wannan shawara da ta bashi, ya zo ya fara taya ta siyar da awara a kofan gida, wanda daga baya kasancewan a ranar da aka zo ana mishi tambayoyi ya fito ya bayyana cewa tabbas ya fuskanci kalubale sosai, kasancewan mutane suna ta kiran shi da mijin Hajiya, har an saka mishi wani suna da ake kira ta more miji. Ta more miji sunan da aka saka wa Malam Mukhtar kenan, ganin cewa daga baya ma kusan kaman shine yake yin wannan sana'an siyar da awara. Sai dai ya fito ya bayyana cewa wannan sana'an siyar da awara ya samu alkhairai sosai, kasancewan sun wato kama shaguna har shago wajen guda 9, kuma sun samu abubuwa da yawa wanda mutane wato ba su sani ba. Amma sai dai wasu mazan da yawa sun ga cewa wannan Malam Mukhtar ya kasance yana da mutuwar zuciya ne, me dai hana ba zai je nemi wani aikin da zai yi ba, amma ya zo ya makale a unguwa, ya zo yana taya matan shi siyar da awara. In dai ya kasance wata rana ta zo ta yi mishi gori fa, wasu mazan kuma suna ganin cewa su ko aikin gida ma ba za su iya taya matansu ba, ballata har a ce su taya matansu siyar da awara a kofan gida. Wasu kuma suna ganin cewa abin da Malam Mukhtar ya yi daidai, bisa kan cewa ya je yana roƙan mutane har a wulakanta shi, kasancewan taya matan shi da ya yi na siyar da awara gashi sun rufa ma kansu asiri ba tare da an ji kansu ba. Shin kana ganin cewa in kai ne a matsayin Malam Mukhtar zaka taya matanka siyar da awara a unguwa, ko kuma kana ganin cewa abin da Malam Mukhtar ya yi bai dace ba? Menene ra'ayinka?